Aman Dauda, barka da warhaka. Barka dai. Da Allah, wata yar tambaya ce da ni a matsayina na dan jarida. To bismillah. Wata yar takaddama ce ake yi, wanda wannan shari'a da ake yi abin yana daure mana kai. Yan bangaren su ce su ne, kuma yan bangaren ku ce ku ne. To abin ne mun kasa gane menene gaskiyar lamari. To gaskiya ne. Kuma ta tana akwai sarki bayan Allah? Babu. To ai wannan abu ya tabbata tuntuni da bankwalo ya tabbata a kansu, kamar yadda suka faɗa. Sun ce saura kwana uku, a ƙarshe sun zo sun shiga uku. Sun ce ba za a rantsar ba, a ƙarshe an zo an rantsar suna gani. Haka kotun ma duk wasu hujjoji sun tabbata da Abdullahi Umar Ganduje shi ya ci wannan zaɓe. Kuma mun riga mun fidda sako ma wanda muke cewa a kotun ma ga indu uje ne, da ainihin ma ga indu uje ne. Umarna baban Abba ya ce a kotun ma an bayyana. To muna godiya. Na gode.